Hello? Allah sa gama na Kristin Fusha. To, marafa Allah taimake ka ina wani ranka yi. kana ta da amuna da waya me yake faruwa ne? Waye zai mutu waye zai rayu? Allah taimake ka. Allah ka gaya mun. Haka yi wanda kwanan sai kare zai mutu wanda yake da nisan kwana kuma zai ci gaba da rayuwa. To ina ce kana faɗa min wanda zai mutu din ne kai shi yasa kake ta waya. Don ina da rai in ɗauko daga library dina ko daga akwatin ruwan bashi. Kar ya mutu. Allah taimake ka ba haka bane. To menene don Allah? Allah kana tsammanin waya da abin wasa ne kawai bata lokaci ina ta yi? A'a ba haka bane ba na tsammanin. To menene me kake so faɗa min don Allah? Abin da yake faruwa ranka na farko dai an ban mata. Ina farin ciki na faɗa maka. Na farko ke. To marafa. In an baka mata. Sai in bar aiki dole sai na. In an baka mata. Sai in bar aiki dole sai na saurari an baka mata? Ai wai faɗa maka zan yi ranka a ce addu'a da fatan alkhairi. Ba limamin giya ɗaya ne ka gaya min zan gaya masa ya ta maka addu'a. Allah taimake ka. Allah taimake ka. To shi kenan, in dai shi kenan to na ji. To wannan ne na farko kenan. Na biyu kuma fitini ne da nake yi. Na me? Na magana da nairan nan ta aiki rake yi. Ai na ga maka ni ba zan samu maka aiki ba ban iya ba ban san yadda ake samun aiki ba. Kuma ba aiki na bane don ina sanatan ka. Ka ce kuma zan nema maka aiki. Ai na faɗa maka turan nan. Ka faɗa. To jiya ma da dare kana ta kira na wazirin giya ɗaya ya zo nan da shi da wasu